Star Space. Nasara FM gidan rediyon mu amanar talaka. Wa'azantarwa nishaɗantarwa mu ne kan gaba. Shirye-shirye da tallata ga musawun gaba. Mita 98.5 nasarar mu ce. Nasara FM gidan rediyon mu amanar talaka. Wa'azantarwa nishaɗantarwa mu ne kan gaba. Shirye-shirye har da tallace ga musawun gaba. Mita 98.5 nasarar mu ce. Allah zan sa farko waƙar da na ɗauko zana raira. Waƙar da a yau na ɗauko burin da nake na yi ba gadara. Ina da yara na kara mun fahari haji da ya kara. Yusuf ne ya bi Muhammad. Yusuf ne ya bi Muhammad nake waƙar nasara musara. Nasara FM gidan rediyon mu amanar talaka. Wa'azantarwa nishaɗantarwa mu ne kan gaba. Shirye-shirye har da tallace ga musawun gaba. Mita 98.5 nasarar mu ce. Nasara Allah ta roƙa cewa zai hau sama babu tsani. Rike kwai da zuciya ɗaya mai sauraro babu raini. Iri na shirin da muke yau nasara mun ke raini. Sakokwai nan ke ko kai sakokwai ne nasara ya ƙini. Idan Allah ta bayyana. Dar Allah ta bayyana nasarar mu ake ta nuni. Nasara FM gidan rediyon mu amanar talaka. Wa'azantarwa nishaɗantarwa mu ne kan gaba. Shirye-shirye har da tallace ga musawun gaba. Mita 98.5 nasarar mu ce. Wa'azantarwa ga duk masu sauraro shine bayani. Ilimantarwa muke so mu kama tashar nasara yaƙini. Godiya muka yo ga Allah yau nasara ta ɗauki hanya. Domin kare dukkanin haƙin talakawa ko a hanya. Jama'ar mu na kewaye nuni. Jama'ar mu na kewaye nuni ku yo guzuri don kwai bayani. Nasara FM gidan rediyon mu amanar talaka. Wa'azantarwa nishaɗantarwa mu ne kan gaba. Shirye-shirye har da tallace ga musawun gaba. Mita 98.5 nasarar mu ce. Masu talla na kewaye nuni ku yo guzurin ku zo ku tofa. Kasuwa da fagen siyasar mu yau nasara ta ba ku kofa. Cibiya ko sako mi hanzari da jikin mu zo mu aika. Mu bari ya huce shi ke shigo da rabon wani har ya ɗauka. Ku shigo mun ba ku kofa. Ku shigo mun ba ku kofa dukan mai sako sai ya aika. Nasara FM gidan rediyon mu amanar talaka. Wa'azantarwa nishaɗantarwa mu ne kan gaba. Shirye-shirye har da tallace ga musawun gaba. Mita 98.5 nasarar mu ce. Masoya kusara na san kuna ji na digirin sai kuma duk wuya in na raira. Tafiyar wata tafi babu matsi in har da ku za mu jera. In har da ku za mu jera Yusuf bi Muhammad na kara. Dan mutan kawon kudu na kyara bada da ku za mu jira.
nishaɗantarwa mu ne kan gaba. Shirye-shirye har da tallace-tallace ga musawun gaba. Mita 98.5 nasarar mu ce.